Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan link ɗin da na turo da zarar ka shige shi zai buɗe ma kamar haka. Za ka ga ya buɗe maka shi kamar haka. So idan ya buɗe ma kamar haka sai ka zo nan wajen download now ɗin nan inda na taɓa ɗin nan sai kai clicking a kansa. Idan kai clicking akan shi wannan download now ɗin kaga zai buɗe ma haka sannan zai rubuta ma download sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi haka to gashi nan yana nuna cewar zai buɗe sai ya gama. Idan ya gama downloading zai nuna maka cewar open. So yanzu yanda yake haka sai ka bar shi ya gama yin downloading ɗin. Yanzu gashi nan yana downloading. Bara mu ga idan ya gama downloading ya buɗe sai mu shiga. Yauwa gashi nan ya gama downloading. Gashi nan sai ka taɓa wajen nan inda na taɓa ɗin nan sai ka taɓa open. So ka taɓa shi zai kai ka direct zai buɗe maka wannan ɗinka zai nuna maka cewar ka yi installing. Okay. Zai nuna maka cewar ka yi installing sai ka yi installing. Idan ka yi install gashi nan. Yauwa gashi nan ya nuna installing sai ka install ɗinsa. Idan ka gama installing ɗinsa ya buɗe. Yauwa gashi nan ya gama installing sai ka buɗe shi sai ka danna open sai ka buɗe shi. Idan buɗe application ɗin buɗe maka kamar haka. So kamar haka application ɗin ya buɗe maka sai ka jira shi don buɗewa. So gashi nan sai ka shigo nan sama ban ɗan jawo abun. Nan sama inda aka saka registration nan saman nan inda aka saka okay. Nan sama sai ka shiga nan sama inda aka rubuta register ɗin nan register sai ka taɓa registration ɗin nan. In ka taɓa register zai buɗe maka kamar haka. So da email ake amfani. Yawancin ka amfani da phone number basa turo code sai ka yi amfani da email sai ka taɓa nan wajen register with email ɗin nan. In ka taɓa shi haka zai buɗe maka kamar haka zai dawo haka sai ka sa email ɗinka a nan ciki. Idan ka saka email ɗinka ciki misali ka saka email ɗinka kamar haka misali. Yau misali wannan shine email ɗin naka sai ka zo nan wajen ka saka password ɗinka a nan. A nan wajen za ka saka password a nan wajen. Yauwa misali gashi nan ka gama saka password ɗin naka sai ka taɓa nan wajen I agree ɗin nan sai ka taɓa shi wajen da sai ka taɓa shi haka. In ka taɓa shi gashi nan sai ka taɓa wannan continue ɗin sai ka taɓa shi haka. Kana taɓa shi sai ka zo nan in ya kawo ka nan sai ka taɓa wannan send code ɗin. In ka taɓa shi za su turo maka code ta email ɗin da ka saka ta email ɗinka sai ka taɓa shi. In ka taɓa send code kun ga yana sai ka koma can email ɗinka za ka ga sun turo maka message ta email ɗinka. Za ka sun turo maka message ta email ɗinka. Idan ka je ka duba message da suka turo ma za su turo ma wani code sai ka zo ka saka shi a nan. Yauwa misali gashi nan sun turo code ɗin na je na ɗauko code ɗin zan saka. Misali wannan shine code ɗin 8481 sai ka taɓa confirming. Idan ka taɓa confirm zai buɗe maka kamar haka. So yana buɗe maka kamar haka in ka zo nan sai ka saka wannan continue ɗin sai ka taɓa continue sai ka zo nan. Kun ga wannan shine 5000 ɗin da wannan shine na 5000 ɗin da ake yi. Misali sai ka taɓa wannan wajen in ka taɓa shi haka zai loading. In ya loading sai ka taɓa wannan grab now ɗin sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi zai dinga maka searching. Kun gani searching for merchant. So haka za ka bar shi ya tayi ya gama har ya gama. Idan ya gama buɗe maka za su saka kuɗin 500 ɗin. Za su saka shi da wannan 5000 da suka saka. Yauwa gashi nan ya gama loading sai ka zo nan ka shiga submit order. Ka taɓa submit order shikenan zai nuna maka yayi successful. Kun ga ya rubuta yana pending. Gashi nan yana pending to sai ka koma back. In ka ɗan yi back haka sai ka shigo nan wajen account ɗin nan sai ka taɓa wannan account ɗin. Idan ka taɓa wannan account ɗin haka zai buɗe maka. So ka ga in ka shigo ya buɗe maka ya gama loading ɗin. Ya gama loading.
Yauwa gashi nan ya buɗe ga wajen account ɗin naka nan. Kun ga wajen ga 5,000 da su za su ringa rubuta maka 500 ɗin kullum. Nan za su ringa rubuta maka 500 ɗin da za su ringa baka kullum kenan. So kun ga yanda haka dai shine yanda shi wannan online business ɗin yake.